Ni dai na farko ba na faɗa da kowa, ba kuma na jin haushin kowa, kuma ba wanda yi min wani abu. Amma tabbas in dai har kin shiga sabgata kamar yadda kika faɗa, ba tsoro na kike ba, ke ma kin san ba tsoron ki nake ba. Me aka yi kuda balle romansa? Wace ke dan zaki zo kina wani cha kina ganin ke kanki ke wata shegiya ce banza wanda bata san me take a rayuwa ba. Faran taba kula ki ba ko da wanda ya zaburo ya kawo wata bana za mu fara bawo idan jarwa zama su kai su kawo yan gayyaran a jawo. Aikin kenan dama magana ɗaya biyu sai ki wa mutum gori shi kenan al'amarin naki, ko ba haka ba? To ni baki san sirri na ba, abin da dai kika sani, to iya abin da kika sani ki fito ki baza shi a social media, ke zaki ji kunya, ni baran taba jin kunya ba. Na gaba sakona na ƙarshe shine zan ce durun uwar wanda ya fasa da ni da ke, durun uwar wanda ya fasa. Idan kika raga mu wallahi kin ji tsoro na, wallahi